Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari labarai daga Nutrient TV Radio Online. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Kano za ta kawo ƙarshen ambaliyar ruwa a jihar. Jihar Kogi ta haramta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Najeriya ba ta cikin jerin ƙasashen da za su amfana da tallafin da Bankin Duniya zai. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kafa kwamitin da zai gaggauta yin nazari da magance yawan ambaliyar ruwa da ruwan sama ke haifarwa a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. A cewarsa, kwamitin zai ɗauki nauyin duba tituna, kwatoci da suka lalace kuma suka toshe magudanan ruwa domin gyara su ko kuma yin sababbi. Gwamnatin ta nuna rashin jin daɗinta da kuma jajantawa waɗanda ibtila'in ya afkawa. Gwamnatin jihar Kogi ta haramta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar. Haramcin na zuwa ne bayan da wasu mutane biyu suka rasa rayukansu sakamakon riftawa da rami yayi da su suna tsaka da haƙar ma'adanai. A wata sanarwa da gwamnatin ta fitar ta bakin kwamishinan ma'adanai da albarkatun ƙasa na jihar, Injiniya Bashir Gegu, ya umarci dukkanin masu haƙar ma'adanai da su yi gaggawar zuwa domin yin rijista da ma'aikatar don gudun samun asarar rayuka. Sojoji sun yi nasarar tarwatsa 'yan bindiga a jihar Kaduna. Rundunar sojojin ƙarƙashin jagorancin Manjo Tarid sun fatattaki 'yan bindiga a wasu yankuna ta jihar Kaduna. Sanarwar da mai magana da yawun rundunar sojojin Onyema Owachukwu ya fitar ta ce sojojin sun gano bindigar AK-47 da alburusai da kuma babura hawa guda 18. Rundunar sojan ta nemi haɗin kan al'umma wajen bayar da bayanai akan mutanen da ba a aminta da su ba ga jami'an tsaro. Kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga sashen watsa labarai na Nutrient TV Radio Online. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta da sunan Nutrient TV Radio Online. Labaran zai dora. Bankin Duniya zai taimaka wa nahiyar Afirka da kuɗi da ya kama kimanin dala biliyan 315 don samar da abinci a faɗin Afirka. Sai dai Najeriya ba ta cikin jerin ƙasashen da za su amfana da tallafin. Bankin Duniya ya bayyana cewa ƙasashen da za su amfana da tallafin sun haɗa da Chadi, Ghana da Saliyo. A dangane da yawaitar ambaliyar ruwan da ake samu a jihohi, musamman kasuwanni da manyan tituna, wakiliyarmu Ummi Aliyu ta tattauna da 'yan kasuwar kantin kwari da ke jihar Kano, wadda ibtila'in ambaliya ya shafa da musabbabin ambaliya. Tabbas 'yan kasuwa ma akwai rawar da za su iya taka akan yiwuwar a ga an kare wannan abubuwan da suke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da muke a kasuwar kantin kwari, rabonmu da muga wannan ibtila'i tun lokacin gobara sai wannan kari. Abin da ya faru, gwamnati ta zo tana aikace-aikace, kuma ruwan nan tun kafin wannan lokacin mun yi musu rezin ɗin alam cewa muddin ba a ɗau matakin da ya dace ba, wannan ruwan zai iya kaiwa ga ya shiga kantunan mutane a asara. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka akan yadda aka gaza wajen wadata asibitoci da kayayyakin tsafta, wanda ya sanya mutane kimanin biliyan 4 ke fuskantar haɗarin kamuwa da cututtuka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ta ce galibin asibitoci ba sa tanadar tsaftataccen ruwan wanke hannu da sabulu ga marasa lafiyan da ke zuwa ganin likita. A cewar hukumomin, cutar corona ce ta bankaɗo yadda asibitoci ke wasarere da kayayyakin tsafta a tsakanin jami'an lafiya. Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu ƙarƙare ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta kawo ƙarshen ambaliyar ruwa a jihar. Haka zalika jihar Kogi ta haramta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kun ji cewa Najeriya ba ta cikin jerin ƙasashen da Bankin Duniya za ta tallafawa. A madadin wanda suka taimaka wajen kawo muku labarai, musamman edita Ahmad Haisam, ni Fatima Aliyu Ningi nake cewa ku kasance da Nutrient TV Radio Online.